lokacin idan ka tafi da shawara kuskuren Buhari shine mutanen da ya dora ma ba su san mu da muke wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministoci nan wasu za su yi musamman ba. Ga ku a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu lokacin ba san ba ya kai ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai ni ba a san ni ba. In je gurin minista bai ma gano ai ba sai an ce mai ai wannan wakar Jackson jagaba shine jagaba ya ce to thank you kai kokari zan ganka to ani bai na wuce haka annan gwamnati ya kamata idan za a raba ministoci ko da ba zan samu ba ni ne zan ce a ba wani don mu mun san waɗanda suka yi mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje saboda haka idan yanzu aka kulle kofa ba ni to duk da ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta. Wannan yana nuna kenan kai yanzu kana jira kirawo ka ko mukamin minista ko wani abu ba. A'a mukamai dai ani na wuce mukami wa daya mutum nawa gani anan. Kana nufin ka ce duk taron jama'an nan sun kake kowa sai ya rabauta da roman demokaradiyya ta hanyar wata kujera. A'a ba wai a ce duka ba amma da in an tsinci wanda za su iya idan aka tsinci wanda za su iya aka ba su ai ga za su rike sauran. Magana ake ta ni dai ba maganar mukami ba sai dai mukamai. Kamar a kalamanka kana so ka ce tun da an ci gwamnati an ajiye ka a gefe guda ko yaya? Ba magana ajiye ni a gefe ba ne ai ni aka ce ba wanda zan ajiye ba ne a gefe in ajiye ni ma ina iya motsi da kaina amma abu ne wanda ni na wuce wanda za a ce ba a gayyace ni ba in je kuma yanzu da can inda muke yi muna zuwa gurin shugaban kasa da dosun karbai to yanzu hanyar ba ita ɗaya bace sai ka wasu hanyoyi wanda ya kamata za ka ga shugaban kasa ko kuma in shi ne ya ce ka zo sannan za ka iya zuwa saboda abubuwa da yawa an yi har shawara na so in bayar wadda wannan shawarar za ta taimaka kuma sun ki fitowa su faɗa gashi an yi ministoci yawanci da an yi duk gurin da ɓanna take ko wani abu mutane masu gudun sun hau shugaban kasa bai fito ya magana ba NSA bai fito ya magana ba ministan tsaro bai fito ya magana ba ministan noma bai fito ya magana ba sakataren gwamnati ya yi shiru kuma wannan abu ne wanda in muka ɗora ne ya kace akan ƙarya ba za ta mana kyau ba sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sanai su Buhari damar da kasar nan su fito su faɗa ba wani abu bane lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP mun fito duk an faɗa an ce kasar nan yanzu aka ci take dalilin da mutane suka dinga Buhari ku kasar nan a gargaje take to me yasa mu yanzu ban boye mu koma kawai mu dinga nufu ana daga mana fali ana daga mana menene Chairman a baya kowa ya san irin gudunmuwa da ta bayar wajen kafa gwamnatin shugaban kasa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai hakan yana nufin kayi da na sanin gudunmuwa da ka bayar a wata tafiya. Na yi. To me yasa? Na yi da na sani bangare ɗaya ban yi ba. Dalili bangare ɗaya da na sani kyakkyawan zaton da na yi ban yi kokari na yunkura na biyar da ra'ayin talaka suke ba. Na aka da sauran yan media sun fito suka dinga talibin Buhari amma ni daga karewa. Kuma da na san abin da ke ƙasa ka san ce kyawun da to da abin da kai da shi kana ganin zai iya yi ko mai yiwuwa ne saboda ka baka da garanti ka ce wannan abun ba mai yiwuwa bane in ka sashi a gaba. Na biyu inda bai na sani ba saboda ni nayi tsakani da ubangiji nayi Buhari tsakani da Allah na ɗauki ragamar rayuwa ta iyali na ta uwana ta wa'annan kattun ga sasanin ga ma'ani duk bala'in da muka shiga in kun shiga nan za a kashe kun shiga nan za a yi kaza haka muke shiga mu fita ba wani a gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai da bashi gudun mara amma ana ganin ai kamata ya a shekara ta hudu wannan abin da muke magana na yi wannan magana sai dai kuma in da maimaita mun za ka yi ka musu lokaci sai magana a wannan magana a can za ta kalla ni ba mu zo nan ba tukuna yanzu ba na zan wannan labarin bane ya kamata ka bani ba su uzuri na cewa mun zo mu haƙuri abin ba irin wancan haƙurin ba saboda sun yi haƙurin shekara 8 wasu ma sun watse abin da muke magana a nan magana ce wadda kamar yadda ka faɗa yanzu
da na sani ban yi ba saboda na yi dan Allah na farko wancan kuma da na sani na kyautar zan da nayi ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu wanda kuma ta zo ta ma illa mai aikata ƙasa illa yanzu a ƙasar nan ba wani parastatin wanda yake motsi ba sai da Buhari damar da ko ina sannan ya bayar sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru me na boyewa lokacin da muka ansa hannun gudanar haka muka fito muka faɗa ƙasar nan a dagula take a mana haƙuri kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagula take yanzu mu yi sa ba za mu faɗa ba a fitowa a faɗa Buhari ya ci mulkula ƙasa ya kace komai kafin tenisi ya taimaka 30 ko awanni saboda haka akwai wani wanda ya faɗa nuna ganin kare yake ya ce wannan ƙasar yanzu ba dole zai gaji Buhari sai dai gaji mushi to muna kallon shi a matsayin adawa ne amma sai da muka shiga gwamnati sannan muka fahimta haka amma abin nan a cikin kowa yake in Najeriya sun fito yanzu da aka ce kwanan arewa aka fito ana cewa ya aka ce rara ya fito da kwali rara ya fito da kwali an ɗauki mutane arewa an yi kaza ne shiru na ya ko san bisa ne shiru saboda ni ina da shawara da ke da kuwa wannan shawara ce ina so in je in kai masa shugaban kasa ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta ka gaya mai gaskiya ya komai su to amma da daɗi ko ba daɗi zai iya zama to da na samu sa'a me ya hikimar ka faɗa a yanzu misali a daidai lokacin da ake ganin abin da ake bukata gwamnati ta kawo wa al'umma ɗauki a faɗi cewar abin da ya faru yanzu wannan magana ta ta yi mun daidai da abin da nake nema ba wani abin da wanda ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta taimaki al'umma ko taimaki kanta illa ta gaya masa gaskiya yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya ni ban kyauta ba a fito kawai a faɗa zai yiwu ko ba zai yiwu ba abinda mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba duk wata barasta da Buhari ya kashe ta ko kuma gwamnatin ma ta kashe ta sai an motsa take motsi saboda haka dan ma Allah ya taimake mu shi ne ya zo a shirye yake shi shugaban kasar ma cewa man wani irin shi an janye tallafin man fetur dala ta da shi 1,100 alhamdulillah amma masai ta naira 700 kamar kuma kamar katanta dan juma ne da jumai ba har da su kuma kana magana wata uku sa ta kuma dala an yi kada ka ce kamar janye subsidy da yayi wannan tsarin idan aka ce wannan tsarin da kai ne aka ce ba haka kama kama ne magana subsidy ya fi kwata da muta ne aka ce talaka hankali yanzu ya fi kwa motsi subsidy tun kai shugaban kasa Buhari ya tafi cire shi da tunin bai zo in ka je ka bincika budget tun da kai dan jaridu ne za ku iya bincike kafin Buhari ya tafi ba budget ba kudin subsidy a cikin budget shi da ya zo cewa ya nomo budget shi ne da fi shi maimakon ya ce an cire budget kafin zo kaga ya faɗi gaskiya kenan ba shi ya cire ba wanda ya tafi shi ya cire shi sai ya ce nomo budget to tunda shi ya rike duk bala akan shi mu ma dan ba a so mu faɗa din wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a dan faɗa ba ana ta lakalakan ana kuma ba zai yiwu ba in ba ka gaya mu wanda ta da shi gaskiya ba da aka ce daga kwali da na zo yanzu na daga na ce ai tunin ba zai yiwu ba an daga kwali ai tun da aka ɗauki mutane arewa ni na sani na faɗi dalilai na ce gwamnatin Buhari gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari an faɗi hujja ba hujja biyu zan bayar a iya ɗan da ka misali na daga hawan Tinubu yau wata 3 da ya kace wata 4 da yan kwanaki mutum nawa kaje an ɗauka hanya Abuja baka san yadda ake yi ba baka san me aka yi ba baka san ya security ce ba amma ba za a so a gaya maka ake suka shi ba daga hawan shi zuwa yanzu ka san ko sai da aka yi shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa duk wanda zai hau sai dai a wannan abin Buhari idan na dauki wannan ba wani abu ne daga mun hankali a duniya kamar iyaka ce hanya Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa saboda kullum a cikin su muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wani abu saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa yayi shekara 7 gwamnati ya ce hanya Abuja ba ta biyuwa to ko raƙumi ba zai ga mana arewa raƙumi ko za ga mu arewa mutanen Najeriya kana dan arewa za ka dan ba da lokaci daga hawan tunin biyan wata 3 da ta wuce ban san wannan watan da aka wuce ba an karɓo mutum 560 a hannun bindiga ka san wannan maganar 560 har da shida ma kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba misali za a ce yau rana ya banna to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi
wanda ya turo rara kawai ya zo yana ai ga za mu zo mu rara zai ka cikin zai gaya masa zai kira rara Allah da umma ku ta sai ya banna kuma ya zo na saboda ka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan daukar mutanen hanyar Abuja tun da ya hau ne kaji an yi saboda kuma mutum 500 din nan akwai source na an yi wannan da gaske ne to tun da na san an kawo mutum 560 to ba zai yi in zo masa da rashin adalci ba a ce an dauki mutum kaza ko kaza ni in zo dauka ne ba zai yi ba saboda dole sai na yi uzuri akan wannan ko da ya bani mukami ko ya bani minista ko bai ban ba ko ya ko kan ma ya neme ni amma dai a adalcin duniya ya kamata in hangi gaba don hangi baya shekara 7 muka yi hanyar nan duk wanda zai hau a gidan shi sai dai alwala in kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa wallahi ba za su bashi ba sun dinga kuka kenan sai dai bayan da za su kuma Buhari ne ke mulki dan arewa ne saboda haka ba wai ina cewa dan Buhari bai bani minista ko bai bani SA ko bai bani kwangina ko bai bani kaza ba a'a magana muka yi ta iya bakin gurgudu lokacin ina ganin baban cin da bai mutu bai nan da rai lokacin ni ina APC tare da Buhari muna tare da Kongosu amma muna bin Buhari tunda Buhari ya zama takara na bi kowa tsarkarewa magana za a tare dukkan wannan da an yi duk ga muna nan gurin akwai wanda ya kira ni yana nan shi bai mutu ba yana nan ya ce zai bani kuɗi miliyan 500 kusan sai a ji bani cewa in je in yi waka kawai in je in yi waƙar Goodluck in daina wannan habaice-habaicen saboda ina bata mai PDP rai kuma sa su ɗauki mataki a kaina na ce masa addu'a ni ba komai inda akan wannan nisa ni Buhari nake yi ko ya ci zaɓe ko ya ce ai zaɓe ba za ku ci ba me yasa saboda misa ya ce ai an gama zaɓe ya ce kai kuma da ra'ayinka Allah ya jarce duk ne waka ya ji ya ce in je in yi faifai na Goodluck zai bani in yi duplicating ma'ana in yi printing ka wani miliyan 2 ko miliyan 2 ko miliyan 3 sai a raba a Najeriya sai ne sarar kai da miliyan 2 ka san miliyan 2 ko 3 sai bai gudun miliyan 100 ko 100 ya ce ko miliyan 100 ne ma tin baka na zo na zauna ne tukutun na gaya babu suna da ce cikakken mahaukaci ne kai Buharin to me za na ce ka bari na ce ni ina ji a jikina Buhari zai zama kasa ina ji a jikina to yanzu da na san Buhari zai zama shugaban kasa in zo in tafi haka yanzu Buhari ko da musulmi ya zo ba bayan kyale shi ba kun kaɗin kaɗin da shi in an bani miliyan 500 iyaka an kashe miliyan 50 ko miliyan 100 ni na ci 400 ina koma gona shi kenan sai ƙara shanu ƙara gone amma na zo na kyakkyawan da to na ce ni ina da yaƙini kamar yadda na faɗa ce tun ya zama shugaban ya nan zane shi haka aka gaya mun insha Allah da izinin Allah Buhari ya zama shugaban ne bai mutu haka na bi shi kuma har ta tabbata a ƙarshe wanda na je ina cewa mutumin nan ba ran kai da an ce ba zaɓen nan an gama shi ce ka je to an gama shi ka zo ga mu an gama yace wanda yake kan kujerar ma ya sauka ya bashi da kanshi kuma haka ya kira kujerar na kan kujera ya kira Buhari mai congratulation ya sauka bai sauka ba to wannan wani abu ne ba wai a'a ne na zo ina so mallaka jama'a su fahimci magana ce na zo na yi akan mu mutanen mu amma dai magana nan ba za ta haɗu ba sai ne wasu maganganu waɗanda su ne muka baro ake zagi na a cikin mutane na ne wani mai bukatar gida ne wani jari wani mukami yake bukata masu bukatar mukami suna nan kuma sun ga ana tayin mukamai sai wa'innan su ja gefe su ce dama fashi ce amma yanzu an sallame shi kenan dama shi kwanan nan yanzu na zo akwai wanda na kira shi ya kasa kunkune ya kasa kunkune ya fito fili ya ce min cewa mutane ba suna ta kunkune ba an ce za a yi kaza har yanzu shi kuma sai mukamai aiki kuma mutane yanzu ga ni aka ce abu ya yi yawa a cikin abin nan talauci ya yi yawa sai na ce masu to na ce masu kasan wallahi ya ce wallahi kwanan na sai da gidana ko sati 3 ba a yi ba na sai da gidana ka san me nayi na sai da gidana saboda an kai karata akwai gini na tatin wanda aka rushe to gurin haya nake yi to mutanen na sa musu rana tun kai rantsuwa aka yi rantsuwa na ce wata ɗaya wata biyu haka ne sai ka sa hakuri sai karata na dinga tsallan baɗake sai ka zama a garin nan kwana 7 a Abuja dan san macin kai same ni dan kila ina tsammanin zan je in samu ganin shugaban kasa in zo in warware ban samu ba dole mutanen wannan samacin ya same ni na tura lauyoyi suka nemi alƙali a zauna a waje dan in zo in warware shi dan lokacin da aka yi abun na rubuta takarda na kai ma na rubuta takarda na ba ganduje na rubuta takarda na ba shugaban kasa mutanen ganduje ma suka zo suka rubuta suka estimate abinda na rasa abu da sai da dauki wannan report na sai dauka ina ba president
lokacin an zaɓar da shi ba an zaɓe shi ba da shi ba sai ya ce to ga wani nan ya je ya biya ni wanda aka yi mata kada ya biya ni ya ce kai wa'annan kuɗin sun yawa ka bari idan an shiga kula sai ka zo kai magana da shi ya faɗi da samu kuɗin to jiran tsammanin har in zo in je in gan shi ya faɗi inda za a samu kuɗin zo in biya mutanen nan akwai wani babba ne a nan wanda shi yana cikin mawan yara na ya tambaye ni jari kunya nake ji kace zaka yi jari kana kuɗi musamman kana yaro na ai in kace jari ni karban da ake kenan duk wanda ya tafi na sana'a haka ba zai wuce kwanan ba to shi ma a ƙarshe dan koma gefe yana dan kunan shi kuma yana cikin waɗanda za su zama mun haɗari dan kana cire ɗaya ko biyu shine na uku a bayana kaga wata ran ina dan karami suna nan kana ka wata ran sai mun dai mun yi to a wannan gabar ina so in ga maka shawara ma nake da ita mai kyau wanda nake wannan radadin ya min yawa radadin an ce talakawa suna shan wahala amma kuna kaza ina da shawara wadda ko yanzu na je na ga shugaban kasa wallahi duk dan Najeriya wallahi duk dan Najeriya gudu kuma shi ma ya gudu sai mutane ba za su ga kamar da kana da shawarar kai shiru da tunanin za ka samu mafitarka a wajen tsawon shugaban kasa sai ka samu mafitarka sannan radadin yake damun ka da su da naka gaba daya yanzu ka zo wannan amma ne bari muke bayani yanzu kika zo abin da nake miki bayani shawarwari a gwamnatin Buhari ko ɗaya tawo a ɗauka ba ko ɗaya tawo ba a ɗauka ba shawarar ma da ita guda ɗaya ta cewa talaka wanda ya zaɓi Buhari bai iya mu'amala da akawun ba in za ka yi mu'amala shi da akawun ka bi shi hankali tukuna idan za a raba abin nan a nemi sarakuna da masu unguwanni su kawo talakawan nan a taimake su dan da ka ba mai unguwa mutum 30 to sauran talaka ne saboda an ka bashi 200 ko zai ci 20 ko 30 ko 50 to 150 talaka ne ba to wannan shara ma ba shiga ba tunda mu gwamnatin mu dirriki mu za a ce mu talaka muke ne saboda haka abin da nake ga muke wannan magana shawaran nan wannan ai ina tsammanin wannan gwamnatin ta mu ce full community na sai zan miki shawara nake da ita wannan ta je a faɗa din a ga mu talaka gaskiya Buhari ya kashe kasa ya rushe kasa an ki zo a faɗa din ina da ita kamata in faɗa a can amma abin ya ki dole me ya kace dole zo fito magana nan to akwai shawarar da yanzu in je na kai wa shugaban kasa ko yanzu ya karbi ta shawarar wallahi duk ɗan Najeriya ko baya kaunata sai ya ce shege da rara irin ya kace zan yi ban amma na yi iya yadda zan yi in shiga da wannan shawarar ya ganta ya ga planet dina ai me aka ce ai goya ce ko da irin bai wuce shama idan aka shiga tafiya a haka ga matsayarka ba a neme ka ba tsawon wani lokaci ka dauka an ba neme ka ba ga mataki kuma wani mataki da ka ba wani mataki da dauka mataki ne na su waɗannan da muke tare da su da ku gani in zo in gaya musu jiran da muke yi mu yi haƙuri kowa ya je ya nemi mafita ka ci tsammani kenan abin da yake kawo mutum ya samu hatatar kenan kullum yana tsammanin yau gobe to wancan karan na yi shekara 8 ban mutu ba samu hanzari ba a wannan karan yin samu dan an tafi hakan ba mai aka ban samu mafita ban kuma su gaya musu ba to hakan ne ta saboda duk lokacin da nake neman gudunmawa su yi kira ka gansu nan da jibga iya bakin gurgudu mutum ko ya ce zai tara rana idan ya hango sai ya ce kai sai mun canza shi to haka za ka yi canza shirin ni ma ina canzawa saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri duk bala'in da muka yi muka gama a ƙarshen rayuwa ta kaso a ɗauka ƙarshe ranar da aka cire mun ran da aka kona mun ofis aka kona mun gida aka kona mun motoci aka kona mun plaza ake neman ƴaƴana da mata na a kashe su ake neman a kashe ni a ranar washe gari aiki wanda ya sauke ce a cire mun yan sanda da Allah sauke in mutu ko rani kamata yan sanda na 10 ne ko tunun ba a lokacin bai kai ba ta suke ba an kona gidana an kona plaza ta ana neman ƴaƴana ina suke dan uwar shi ina yan shi ana nema na ina nake a wannan lokacin ka ce ka rubuta security a kaina so kake in mutu ko rani abinda ban taɓa manta ban taɓa yawa ba a duniya kenan wannan ai tsawon aji ne sauka ba zan taɓa yaje masa ba har in mutu wannan abu yana rena sau ni ma ai halitta ne ina da yaya na 9 mata na 3 ɗan uwa na fitin kowa yana ƙaunar nashi amma a ce duk bala'in da ne me laifi na ce ni tunin mulki ne ba zan yi munafunci ba akwai abin da aka kulla me aka ce mutanen su na ce ni ba zan yi ba kuma na san tunin zai ci zaɓe ku daina yi saboda haka suka bada shawara a cire 'yan sanda a kori 'yan sanda na sun yi laifi 'yan sanda sun yi laifi ni ne laifi sai a cire 'yan sanda da suke laifi a kawo wasu sai aka ce an rumumin na 'yan sanda waɗanda ke gani kullum ka je gida na za ka ga mutum 5, 6, 7 suna gadin yayana duk inda zan motsa kuma za ka ga 3 a bayana su suke gadina su suke zune da garkwata Allah ne garko saboda haka ni yanzu me aka ce wani tsoro za a bar
gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso gwamnatin Buhari in an zo an zuba ministoci guda 10 a ce rara ɗauki 2 sannan sai a ce sauran su ɗauka in an zo a raba MD a ce in 10 ne ni ɗauki 15 saboda duk wanda ya kina ko baka son a gwamnatin Buhari zaka ce na ba da 20 ko 15%, bani ma 10%, ko shi shugaban kasan bai ba 10% ba. A gwamnatin Buhari wanda ya ba wanda ya ba da gudunmawa wanda ya bi shine Bola Tinubu, saboda shi ya amfani da kuɗin shi da kuma lokacin shi a wancan lokacin da mutanen shi ya bai. Amma ina ka kai irin su turba ɗin da su Kashim Shettima da sauran waɗannan gargagar na jikin shugaban kasa kake magana da Bola Tinubu ba wanda ya fi ka. A ina magana ai yanzu ina magana akan gwamnatin Buhari ne. Akan gwamnatin Tinubu ne magana duk duniya za mu mawo duk arewa. Duk wanda aka ba minista ka dauke shi ka aje shi sai ka hada da ni. Ba za a suna jin daɗin samun ko waye shi. Mutum biyu ne fakatar suke iya haɗa kirji da ni akan maganar ba da gudunmawa a arewa da Aminu Bello Masari da Ganduje. Abin da ya sa Aminu Bello Masari shugaba na saboda shi fara cewa kada in ɗauki layi Tinubu za a shekara 2 saura. Shi kuma Ganduje da aka fitar da wannan rigima ya fi kwatsa gadewa. Saboda aka sune nace ganin sun fi inda suka fi ni kuma na fi su a nufin sun fi ni a gurin. Inda suka fi ni lokacin da ake neman delegate su suka tsaya suka yi ne aka ta doro suka ce lalle zuwa su wajen su. Ka san lokacin da aka zo ana neman delegate sai suka yi gwamnoni wayo tun su opinion siyasa ne. Sai suka ce kowane gwamna ya yadda a yi haƙuri an mai da mulki kudu. Saboda sun san dai an je kudu ba wani da ke gudanar. Wanda ya shirya wannan da Ganduje ne da Aminu Bello Masari su suka shirya. Saboda haka sai gwamnati suka ta sun yarda. Aka je gudun shugaban kasa ce shi ma yarda. Da aka je aka buga sai a ce vice president sai a ce waye saboda haka su ne sun san dai za a je a zagayo ko vice president ake ce vice president ko ya kamata a ce in sun bi da takara ko ce aka ga kudure ce a bai zauna ko ga zauna mai gidan shi ne shi ne kwamishina na shari'a. Saboda haka suka je suka zagayo suka gaba in dai ba za a tafi haka ta hutun mu ya kai suka dawo kudin ba ne aka ce shugaban kasa suka yi cikin su sai aka ce an ba da umarni a zo a yi a zo me aka ce a yi amal lawan aka ɗauko amal lawan me aka ce da Aminu Bello Masari gwamna da Ganduje suka ce su allambar su Tinubu suke yi. Aka ce Tinubu sulhu ya ce shi in dai za a yi sai dai a janye a masa time ɗin shi ne kuma yana da me aka ce kuma yana da yaƙini ya taimaka shi ma ya kamata a taimake shi. Haka Allah ya taimaka dai da aka zo aka je aka yi cuku a cikin gida. Ni na zo gidan Aminu Bello Masari na ce masa ran kuwa ba ta ce ranka da ka samu da jiwa ta an ba da wannan ayyan mallawa. Ina cikin gidan sai ga gandu biya ka da abula suka dauki riga suka dauki da suna zuwa ga Buhari gansu a fusace sai ce a shi ne san magana ba. To tun da bai san magana ba to ya zaka da shi sai aka ce to an yarda a je a yi zaɓe. Da aka ce an yi daji a zaɓe to ni kuma na san dai zaɓe za a yi. Kano da Katsina ta fi kowa delegate. Kano da Katsina sun fi kowa delegate a Lagos inda ya arewa ne. Saboda haka aka zo aka yi zaɓe Bola Tinubu ya ci. To daga lokacin da Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ya zama ɗan takarar APC lokacin kuma shi kuma ne aka ce NPDP kuma su da arewa. To sai aka ce waye zai iya yin tallar dan kudu gashi an zai da dan arewa hawa ne a lokacin kuma ai ne yake cewa ne dan lamba take na tashi da kowa na fi gandu da lokacin na fi Masari na fi kowa ma kai na fi kowa idan ka cire yan gandu in ka cire yan gandu irin su Abdullahi Gwardo irin su Nurba irin su Kashim irin su Abu Ibrahim Masari in ka cire waɗannan su ne yan gandu waɗannan su dole su amma duk wanda ya zo ta yana kowa dan a lokacin aka ce ba wanda zai iya tallar Tinubu ya zo na ce to an koda kuma ba zai ga wani arewa ba na je na buji waka jagaba shine gaba Allah shine gaba kuma Allah ya taimake mu Allah ya karba aka yi zama ya yi zuwa Allah ya karba aka yi wannan zama duk abin da ake nema wanda ake so a samu aka same shi duk abin da ya kamata a yi aka yi
ko menene ya kamata a yi aka yi. Amma a wannan gaba ina so in yi ne ya kaca magana guda biyu. Magana ce ta ni yadda na faɗa ɗin nan ina ƙara bawa mutanen mahaƙuri wannan tsari da ake ciki a yi haƙuri da shi. Idan wani abu ya zo daga baya zan zo in gaya muku, idan kuma abu bai zo ba sai a yi haƙuri, sai mu jira amma ba irin wancan jiran ba. Idan Allah ya taimake mu an samu fadar alhamdu, in ba a samu ba za mu ce to kowa ya zo da kilayi mu nemo ta mafitar ba wannan wanda muke ciki ba. Ni ina ganin a takaice abin da zan gaya ma 'yan uwana kenan wanda muka yi aiki da su wanda suke jira wani mukami yake bukata, wani jari, wani kaza, kuma kullum suna cewa in je nan su sun ji shiru kan wannan gaba. Na ce to ba zan yi magana da ku kamar yadda nake yi ba, na yi magana wajen su uku. Ku yi haƙuri, wani ku yi haƙuri, wani ma ku yi haƙuri, wani ma ku yi haƙuri, amma ba su yadda da abin da nake faɗa ba. Na aka tani na su yi haƙuri, suna kukurai ai su ina zuwa Abuja ina kaza to wallahi Abuja da nake zuwa ni nake kai kaina kuma in dawo da kaina, ba wani abu da ya fito. In kuma akwai wani abu da ya fito za ku ji daga gare ni ba shi iya gurgurdu. Kuma na bakin yanzu na jira ko dan kanzagin ya kaca ko dan kanzagin na samu kudi a lokacin Buhari yanzu ya ce zai mun martani tumutumu da shi, tumutumu da mai gidan shi, tumutumu da kwallon ma ba abin da zai ba. Na san komai, na san iya kulle-kullen da aka yi, duk wani kulle-kulle da aka yi na Bola Tinubu bai faɗi na sani. Duk waɗanda suka ce kar a yi mu, kar a bi mu, kar a bi mu, kuma APC ne wasu ba sa nan a cikin mukami, a cikin abin da ba zan haƙura ba har da wani abu. In dai ni ba za a ba mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidimar nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati a cire su. Idan an cire sankan ne kwanta, in ba haka ba yanzu azzar ne kwanan nan ya kace hanya Abuja. Amma ya kace abin Allah ya kiyaye da na mutu, to da kawai sai dai ya kace sai dai a kawo miliyan goma sai dai ga ya kace wajen miliyan 200 ta tare a gidana da buhunan shinkafa. Su kuma yan gidan suna ta kuka ga yaya ana cewa ai rayuwa mana kokari. Ka gani haka zan tafi kenan. Wannan tsari ba zan yi hakuri din wancan ba, kuma ina jira duk wani wanda zai iya martani ko kuma dan ginkin nashin gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun duk duniya zan yi mahaukaci in ban da Tinubu ba wanda ke da ba da gudunmawa. Sabiku a wani ina bayan liman, ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya waiko ni zai samu, liman na waikowa in zai waiko in dai bai samu kashin ba ko riba, in ba a samu gandu ba to ni ne a gurin. Sai Aminu Bello Misali, kuma yanzu Aminu Bello Misali ya kace Aminu Bello Misali shi shira ina. In da je gurin Aminu Bello Misali lokacin muna wancan lokacin ina kai kudin Buhari sai ce in yi hakuri. Don na ce in ya ce in yi hakuri shi mana Abuja zaune. To na hakuri sai ma ne hakuri. To muna hakuri amma ba hakurin talaka da Buhari ba. Ka san hakurin talaka da Buhari karshe dalma ya zuba musu. Bayan ya ce a yi hakuri, a ci gaba da hakuri, sai masu ba shawara suka ce ai ya kamata a ɗauki wani layi ga dalma idan an zuwa talakawa za su narke amma za su murmuri daga baya. Sai ce a ji a zuba. Ka san mai dalma canjin kuɗi. Duk wani wanda ya taimaki Buhari yadda ya kari, duk mai 200,000 jari yadda ya kari, duk mai miliyan 1 yadda ya kari. Kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na gina za a taimaki mutanen, amma a ƙarshe su ɗin yadda suka kari. To kuma an kawo ba da gaskiya, gwamnati ki fito ki ce musu wannan ƙasar ga yadda muke ciki, ga layin da muke ciki yanzu, ga abin da ake kai. Idan akwai wani abu a gaya muku a bada haƙuri, amma a zo ana ta nuku yanzu gashi an zo an yi abin alheri, an karɓi mutum 560. Nan kuma an zo an yi bakin kokari yadda hanyar nan za ta tafiya ko wani abinci, kun ba wanda aka gaya ma. Saboda haka abin na security, to in muku zo kun ce kasar da yana take ba sai an saita an ci gaba da hakuri, wannan wani yiwa. Ina gani jama'a a nan an ce ba ya kace ba dogon magana ba, kasan an ce rana ne a ce ai zai ba kwashi ya kace awanni. A yi hakurin da ya kamar da muke faɗa,
idan Allah ya sa wani abu ya zo daga baya zan kira ku, amma ni ba na cikin waɗanda za a ce wai an gama rabo za a neme ni ina cikin waɗanda da mu ya kamata mu ɗaliban minista ko duk wani makami ko ba za a bani ba to duk wanda za a ba a ce ya gani ai rarara shine a gaba gaba wani lokacin da aka bani ai rarara shine a gaba gaba saboda haka tunda ban samu shiga ba idan shawara ta zo irin wannan zan fito media ina ga dama ina kwance a ɗaki mai rubuta tura na san duk za ku gani wannan muna faɗa ne ina da shawara da ina da kai wa shugaban kasa duk ɗan Najeriya sai ya gode mu sai kuma ya gode mu shugaban kasa amma ba za ka zo ka ce ai me ya ga cewa rarara zai faɗa a waje ba ko ko dole ya faɗa a waje ko ko a'a magana ce ta cikin gida akwai abin da ba zai faɗa a media ba amma wannan abin da ya sana faɗa Allah ne shaida su kuma yaran da shaida ne idan an bada wani abu Allah ya sani in kuma an samu zan kira su to duk wanda yake kokone da Allah ya daina waɗanda masu kamata ne a rubutun Buhari su ji abin da ya faru lokacin da wai kafin kai sallama ka ce wasu sun yaƙi Asuwaji kuma yanzu an ba su mukamai kamar su ne ba zan haƙura ba a suna da yawa in ka ɗauki suna da yawa akwai waɗanda da gaske an ba su umarni su yaƙi da gaske kuma suna cikin gwamnatin lokaci zai dawo wanda zan zo in yi bayani in na gaba sauka ba akan wannan ne ko ba zan iya haƙuri ba amma ko ban samu komai ba zan iya haƙura zan ce na haƙura kuma ina fatan alkhairi tun da ni na gina idan na ce zan zo in rusa ni za a ita dariya ina haƙi ana mun dariya to amma dai waɗanda suka yaƙi shugaban ƙasa waɗanda suka yaƙi Tinubu maƙiyan Tinubu maƙiyan APC kuma yanzu suna cikin gwamnati saboda su yin APC ne to kaga ba zan yarda ba a wannan dawa iya abin da ba zan yarda da shi kenan ba amma duk abin da aka yi wallahi zan yarda ga gwamnatin ba na ga muku rayuwa ta aka nema amma na haƙura yan sanda na aka ce an kore su ni nake biyan su albashi har yanzu an ce an mai da su aiki amma dai an dakatar da albashin su ga ni ga Aisha Humaira ko wata ta biya ni in biya haka muke yi wata shida wani yana da yaya shida wani yana da nauyi 9 wani nauyi 5 ba abin da suka iya kai bindiga ba su da komai sai bindiga sun iya bindiga sun iya harbi kace ka police ina su ne ce tun da ni a kore ku zo idan babana ya zo na faɗa na ce ya ka cewa sanda baka nan baba sun kona mu gona suna ta zaki na duk ne bayani ita in babana zo zan mai da ku a mai ku makamin ku kuma a biya kuɗin to har yanzu nan ma dai ban shiga ba amma muna kyautar zato idan Allah ya sa an dace za mu kai su gaisa da shi ya kuma musu godiya don sun yi bakin gurgudu gurin kan rayuwata ginshikan da waɗanda ke gani mu ne nan gurin ginshikan waɗannan da ke gani kullum suna dunna suna gurin iyali na suna tare da ni in ka je gida duk wanda ya san gidana idan ya zai ga mutum 5 6 7 mun yi kokari mun yi gwamnatin ba da shekara 8 ga ni ga Tijjani Tijjani ba cin gurgurin celebrity ne a alamar celebrity baya shiga siyasa amma na ce Tijjani shiga wuta a bangaren siyasa wallahi ko shi kada zai shiga sai dai ya shiga in tausaya masa ce amma duk yadda zan taimaki Tijjani ina bacci ina da biyo wani abu amma me aka ce wani ya ce wai mota na ba Tijjani motar banza ai taimako ba magana mota ba ce ai ka taimaki mutum ka canza mai rayuwa wani abu za ka yi masa wanda shi kanshi zai gamsu in Allah ya mai arziki ne mai arziki in ba mai arziki bane zai gamsu an taimake ni duka ai me aka ce ne ma ke kai ni karshe ban je karshe ba amma dai sai in tafi karshen karshe dai magana ita ce fatan me aka ce mutanen Najeriya su yi magana da muke can wallahi shirin da ya gyara Najeriya wallahi ba a taɓa yi shugaban ƙasar da ya shirin gyara Najeriya kawai ba hujjoji na guda biyu kan baka tambayar wata hujja idan duk wani mutumin arewa ya duba ya auna ya gani bajet din da aka yi ma arewa ya fi na ko'ina saboda an ba wa arewa abin tafi ma na fito na ce arewa na godiya na farko ya sunan ministan tsaro dan arewa ne tsaro muka bukata yana sai dan arewa ne ba abin da arewa ta dogara da shi da Allah sai noma din nan ministan noma dan arewa ne kullum ce mana ake ilimi muke bukata da kaza ministan ilimi dan arewa ne wannan ina maka kaɗan kenan dan ka tabbatar shi da gaske yake a gare yake yi duk abin da ya zo yi da gaske yake yi ba za a ce mutum ba zai kuskure ba amma dai wallahi Bola Tinubu ya ɗauko hanyar gyara Najeriya kuma a cikin tsarin nan muna kyauta da to saboda Allah ya shi ne arziki
kasan gwamnatin Buhari ta zo da waɗanda suke da bukata mai bukata idan ya zo za a bayi cin hanci ko wani abu ya ce a rusa nan ko kuma kyana nan amma a gwamnatin Tinubu wa za ka ba cin hanci Tinubun ya kaca ya ka biluniya ne mace biluniya ce dan shi biluniya ne so ustaz din wani mai tsammani shine a lalatuwa na ganin shi ma biluniya ne dan yayi sifika ma ya kwana ya sauka to kaga abin da ya kamata kawai mu ci gaba da yanzu addu'a Allah ya kara ma na yake cewa mutumin nan san Najeriya tunda ba kudi yake nema ba mun san zai taimake mu kuma wallahi shirin da aka yi na taimakawa ne bakin gwargwado ni na san ne duk da ba a ciki nake ba kun ji amma na zo na gaya mu ga abin da aka fara yi saboda haka akwai gaba ta karshe yan tiktok sun zo suna cewa daga kwali ko kuma yan media saboda arewa to wallahi ban daga ba saboda wancan dalilin ni na san an karɓo musu dalilin da su na san yadda a kokarin da ake hanya Abuja idan na dauka kwalin ni ban yi adalci ba su ma kuma na san da sun sani wallahi ba su daga ba saboda duk wanda da kishin kazan ainihin zai ta gidan kazan an ce Allah ya ta rana ya ki tsallakewa ba da mutane ba amma muna yin uzuri muna cewa mun to hakuri ina ƙara bawa yan social media yan social media na arewa hakuri akan ban fito na yi zanga-zanga ba akan wannan mutane da aka dauka amma ga hujjoji na to su ma kuma su ba gwamnatin nan adalci su dauki wancan kokarin na gwamnati mutum 560 an karbo su ni na san wannan hanya Abuja ko baka san kullakulan da aka hawo ta uku ba baka taba ji an ci an karbo ta ba saboda iya waɗannan hujjojin sun isa in ce ba zan kwali ba saboda ina so in ce kai wa gwamnati su ta kai mu alfa gaskiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh idan akwai wani abu da ya biyo baya zan zo in yi bayani dalla ko na an samu ko kuma na a ci gaba da haƙurin amma ba irin wancan ba na mai ƙoshi da almajiri wassalamu alaikum na ƙarshen bari mu dauki